dai ne zagin jikin duma da bace ne ke kawo da tantama naka dai shine naka karkaje ne ma kan ka zan wani a duniya akwai fama tunda tarko sa'ar sana jikin firma mai shiga kogi zai ga marje bar koma masu sanyi na jiki masa yi bori ba Rumba, you can't get a number, but it's in two.